Dalilin zuwan Chief of Army Staff na ƙasar Pakistan, Chief Asif Munir wato zuwa ƙasar Iran ya bayyana. Kullum za ku ji shugaban ƙasar Amurka yana cewa ba sa wani roshin na su ci gaba da ƙulla yarjejeniya da ƙasar Iran, wanda hakan ana ƙoƙari ne a bayyana ma duniya irin cewa ai ba ma da wata buƙata ta gaggawa ko kuma ƙoƙarin lallashin ƙasar Iran su dawo kan teburin sulhu yaƙi ya zo ƙarshe. Bayan a ƙarƙashin ƙasa labarin ba haka yake ba, ƙarya ne. Tana cikin matuƙar buƙata na a buɗe Strait of Hormuz ko ta halin ƙaƙa. A yanzu ina jin a faɗin duniya babu abin da ƙasar Amurka take buƙata yau a ce ta samu a hannunta, kamar a ce wannan hanya ta zo ta buɗe kacokan an ci gaba da harkoki a cikinta. Wannan ita ce buƙatar ƙasar Amurka ta ƙarshen ƙarshe. Batun nasara a yaƙi ko na abu makamancin haka, wannan labarin mun riga mun wuce shi, babu wata hanya a yanzu dai a ƙasa, ba mu sani ba ko dai suna nan suna shirya wata. Amma dai duka hanyoyin da suka shirya a baya duka sun lalace sun ruguje, babu wata sabuwar hanya. Don har ma na san na kawo muku wani labari da Marco Rubio sakataren harkokin ƙasashen wajen ƙasar Amurka ya zo ya faɗi na cewa a yanzu dai haka a ƙasa babu wani batu na cewa za su yi amfani da soji wurin kai ma Iran farmaki ko na abu makamancin haka. Sun aje wannan maganar a gefe, zai wuya su ƙara kai farmaki ƙasar Iran har ƙila sai bayan zaɓe na mid-term election da za a yi a ƙasar Iran. A yanzu haka dai ana ta duba yiwuwar me za a yi ne a kawo ƙarshen wannan yaƙi Strait of Hormuz ya buɗe. Wannan kalmar ta iya yiwuwa da gaske ce, ta iya yiwuwa kuma makirci ne, kun san halinsu ba abin yarda ba ne. Ta iya yiwuwa lokacin da suke cewa ba za mu kai hari ba, lokacin ƙila saura kwanaki ne ko awanni su kai muku hari, suna nan suna shirya wani mugun abu da babu zato babu tsammani, kwatsam sai dai ku gan shi. To amma da yake waɗanda suke yaƙi da su sun san ko da su wa suke tattaunawa ko da su wa suke yaƙi, na san ba wata magana da suke faɗi da za su ɗauke ta da gaskiya. Saboda haka batun cewa babu batun kai ma ƙasar Iran farmaki har sai bayan mid-term election, yanzu dai batu ne na tattaunawa. Wannan labari ne kawai da aka ji shi daga bakin sakataren harkokin ƙasashen wajen Amurka Marco Rubio. Amma ni kaina ban yarda ba, don ni waɗannan mutanen babu wata magana da zan iya ji daga bakinsu na gaskata. Ta iya yiwuwa ma a daidai wannan lokacin suna nan suna wani shiri ta ƙarƙashin ƙasa wanda sai daga baya ya iya bayyana. Wato gaɓar da suke ta cewa ba sa they are not desperate a yi wannan tattaunawa, to sai gashi bayani ya bayyana cewa wannan zuwan fa da aka ga Chief of Army Staff na ƙasar Pakistan wato Asif Munir ya je ƙasar Iran ana tattaunawa, to su fa suka tura shi. Jama'a kun ji mutanen fa da dabara. A nan sun zo sun faɗa mana cewa ba su damu da a yi wannan sulhu ko kar a yi ba, ko a ci gaba da tattaunawa da za a kawo ƙarshen yaƙin ko a buɗe Strait of Hormuz ba. Babu wani abu da ya dame su. A ƙarƙashin ƙasa kuma su suka kira Pakistan suka tura su zuwa ƙasar Iran da proposal na maganar ya za a buɗe wannan hanya. Su a tunaninsu sun riga sun yi wani sabon digi da ƙasar Iran za ta karɓa. Ma'ana ai da batu ake na za a ba da maƙudan kuɗaɗe, za a saki muku frozen asset, za a biya ku diyya, za a muku kaza, a zo a buɗe Strait of Hormuz abubuwa su daidaita. Yanzu kuma sai suke ganin kamar wai sun ƙuntata ma Iran ta hanyar ƙara sanya takunkumai kala-kala da za su firgita ƙasar Iran su ruɗar da ita. To yanzu ba batun a muku tagomashi na arziki ba ne da duniya ta kalle shi a matsayin gazawar ƙasar Amurka. Yanzu ba wannan maganar ake ba. Yanzu magana ake ta ai yanzu mun zo mun musu barazana da sanction, mun kulle tattalin arzikinsu mun sa mai kwaɗo. Saboda haka yanzu ta yi muka muku na za mu buɗe muku wannan takunkuma da muka sa muku, ko kuma ku zo ku buɗe Strait of Hormuz abubuwa su gaba su daidaita. Wannan wayan sai ka ce irin wayan kana so kamar ƙaramin yaro wayau. Ban sani ba ko mutane sun fahimci abin da nake nufi a daidai wannan gaɓar. Wato Amurka a farko duka yarjejeniyar da aka ƙulla da duniya ta mata dariya aka ce ai Iran ta yi gagarumar nasara. Yarjejeniya ce ta za a saki frozen asset kusan dala miliyan 100, za a biya diyya na kusan dala miliyan 300, za kuma a yi relief ɗin sanctions ɗin da aka sassaka. Iran kuma za ta zo ta buɗe Strait of Hormuz, babu wani haraji, za a rinƙa wucewa har na tsawon kwanaki 30. Idan kwanaki 30 ɗin nan suka cika, za a ci gaba da tattaunawa akan sauran matsaltsalu da suka janyo yaƙin da kuma yadda za a warware su gabaki ɗaya.
wanda ƙasar Amurka ta je ta kalli wannan abun a matsayin abun kunya da tozarci, musamman ƙasar Yahuda da ta rinƙa ziga da kuma NATO sabbin da aka yi aka ce Iran ta cuta ƙasar Amurka, wannan yarjejeniyar kamar sun ƙara ma Iran ƙarfin iko ne da izza, bai kamata a yi amfani da ita ba, sai aka bijiro da wasu dalilai aka lalata yarjejeniyar aka ci gaba da yaƙi. To yanzu kuma shi ne saboda hikima da wayo, shi ne sun yi barazanar sanya takunkuman tattalin arziki masu mugun zafin zafi, ta yadda ƙasar Iran za ta ji ta a ƙuntace, su zama kamar barazana ne gare ta. To yanzu ba wannan tagomashi na arziki muka kawo muku proposal ba, a'a yanzu mun kawo muku proposal ɗin za mu sauƙaƙa muku waɗannan takunkumai da muka sa da za su ƙuntata ma tattalin arzikinku, ku kuma ku ba mu Strait of Hormuz. To wannan shi ne proposal ɗin, amma sai dai ƙasar Iran ta yi watsi da wannan proposal ɗin da aka kawo mata, wato dole sai dai a yarjejeniya ta haƙiƙa wacce suka fara zuwa da ita ta farko, shi ne ƙasar Iran za ta yarda a ci gaba da tafiya a kan wannan tsarin, wanda wannan tsarin na sha gaya muku ƙasar Iran za ta fito victorious idan ya tabbata. To jama'a wannan shi ne behind the scenes da yake a ƙarƙashin zuwan Chief of Army Staff na ƙasar Pakistan Asif Munir zuwa ƙasar Iran. Na san kun ga labaran, amma dai behind the scenes me yake ƙarƙashin ƙasa ba kowa ba ne ya sani, to shi ne muka ga dacewar mu zo mu kawo muku asalin abin da yake faruwa. Sai kuma jiya na yi muku tsokaci akan zuwan shugaban hukumar CIA na ƙasar Amurka, wato John Ratcliffe, wanda aka ce muku ya yi zuwan bazata zuwa ƙasar Rasha, wanda duniya ta yi mamaki, an ce tun kusan shekara ta 2021 rabon da irin waɗannan muƙarraban su je cikin zuwa ƙasar Rasha da dai wasu abubuwa makamantan haka. Labarai na farfaganda na ƙarairayi, wai an tura shi ne je yi ma ƙasar Rasha gargaɗi akan barazanar kai ma ƙasashen da suke cikin ƙungiyar NATO farmaki, na ce ƙarya ne. Duk wanda ya ƙirƙiro labarin nan labarin ƙarya ne. Wannan labari ne na kafafen sada zumunta irin na ƙasashen Yahudu da na Amurka na yaɗa farfaganda. Kai Rashan za a ce wai an tura shugaban hukumar CIA ya je mata gargaɗi a cikin ƙasarta? Wannan ai daga jin labarin nan ina ganin headline ɗin na ce wannan labarin ƙarya ne, irin labarin da suka saba yaɗawa ne na ƙanzon kurege da wasu abubuwa makamantan haka. Sai dai abin da ya bayyana dai duk akan wannan matsala ce ta Strait of Hormuz, wacce ake so ƙasar Rasha ta tirsasa ƙasar Iran ta buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin, bisa su ma sun kai nasu proposal ɗin can na batun, kun san yanzu an tsananta hare-hare a cikin ƙasar Rasha, abubuwa sun yi ƙamari kuma kowa ya riga ya san wane ne behind the scenes na waɗannan hare-hare da abubuwa makamantan haka. Wato can ma ana so ba ni gishiri in ba ka manda ne, da kuma batun takunkumai da za a ƙara ma ƙasar Rasha idan wai ta ci gaba da kasuwanci da ƙasar Iran a daidai lokacin da Amurka ta sanya wannan takunkumi da ta masa ikirari da economic D-Day. Kowa ya ji yadda ake ta ɗauki ba daɗi da ƙasar Amurka da ƙasar China. Ita ƙasar China ta yi watsi da wannan batu, ta ce babu wata ƙasa da take neman izininta a faɗin duniya na ta yi hulɗa da wata ƙasa. Misali a ce wai sai ta nemi izinin ƙasar Amurka ta yi hulɗa da Iran, wai idan ta yi wannan hulɗa bisa ai ƙasar Amurka ta ce za ta sanya takunkumin tattalin arziki ga duk ƙasar da ta yi hulɗa da Iran, za a ƙara mata takunkumi, za a sanya ma harajin tariffs. To ƙasar China ta yi watsi da wannan lamari, wanda ta ce ba ta neman izinin kowace ƙasa a faɗin duniya domin ta yi hulɗa da ƙasar Iran. Saboda haka su ba ruwansu da wani economic D-Day, za su ci gaba da hulɗarsu da ƙasar Iran. Idan kuma aka sanya musu takunkumin tattalin arziki, su ma fa za su yi retaliation. Saboda haka waɗannan ƙasashe guda biyu kamar raini ne da rashin kunya a ce wai ƙasar Amurka ta rinƙa masa barazana da idan ba ku yi kaza ba za mu yi muku kaza. Ai ya kamata a ce dama waɗannan ƙasashe guda biyu sun wuce wannan mataki. Saboda haka dama ƙasar China wannan labari na ƙasar Amurka bai ma yi tasiri ba, kuma babu inda zai je, wanda na bayyana muku cewa idan da a ce za a samu saɓani na kasuwanci tsakanin China da Iran, to lallai tattalin arzikin Iran zai zama cikin barazana da tashin hankali mafi muƙura, domin kuwa a yanzu a faɗin duniya babu ƙasar da take siyan man fetur a hannun ƙasar Iran kamar ƙasar China, wanda kun ga ta nan ne wasu kuɗaɗe suke ci gaba da samu, da ake ci gaba da tafiyar da ƙasa, kuma ana ci gaba da reinforcing ɗin military na ƙasar. Saboda haka ita kanta ƙasar China ta san da yanzu a faɗin duniya reliable ally da take da shi a faɗin duniya babu kamar Iran ɗin, babu kamar ƙasar Rasha.
saboda haka yau ƙasar Amurka saboda biyan buƙatarta na ta rusa su, ta zo ta ce wai ku daina siyayya a gurin waɗannan za mu sa muku takunkumi ko kuma ta fasa wannan alliance ɗin tsakaninsu, ai ta yi nasara a kansu. Saboda haka ni na san babu yadda za a yi China ta amince, babu yadda za a yi Rasha ta amince. Saboda haka zuwan shugaban hukumar CIA John Ratcliffe bai yi nasara ba, buƙatun da ya je da su babu ɗaya da ta samu karɓuwa. Duk da dai waɗannan mutane suna da wani irin strategy da suke amfani da shi a tsakankaninsu, akwai wasu abubuwa na ƙarƙashin ƙasa da duniya ba za ta san su ba, sai dai ɗan ɓurɓushin abin da ka sani, ba lallai iyakacin abin da ya kai shi cikin ƙasar Rasha ba kenan, ta iya yiwuwa akwai wasu abubuwa bayan waɗannan, amma dai wannan gaɓar ita aka iya zaƙulowa aka bayyana wa mutane. Amma dolen dole akwai dai wasu dalilai da suka kai John Ratcliffe zuwa cikin ƙasar Rasha. To jama'a wannan shi ne a taƙaice. Sai kuma a ɓangaren shugaban hukumar makamashin nukiliya na ƙasar Iran, wato Muhammad Islami, wato ya yi martani ga hukumar IAEA, hukumar take sanya idanu akan yadda ake sarrafa uranium, yadda ake sarrafa peaceful nuclear program a cikin ƙasashe, wanda dama su ne suke da haƙƙi na sanya idanu, wanda ya ce a yanzu sun riga sun gane cewa duka waɗannan hukumomi ai ƙasar Amurka kawai suke ma aiki da ƙasar Yahudu da hukumomin tsaronsu. Wai wannan ƙasar ce a yanzu, wannan hukumar ce a yanzu ta fara ƙoƙarin ƙasar Iran ta ba ta access ta zo ta duba halin da nuclear facilities ɗinsu yake ciki, wanda yake Isfahan da Fordo da Natanz, wanda ƙasar Amurka ta yi ikirarin ai ta lalata su gabaki ɗaya ba sa functioning, duka abubuwan da ke cikinsu ya zama nuclear dust, wanda shi ne ma ƙasar Amurka take ikirarin cewa a ba ta dama ta zo ta haƙe shi tare da mahukuntan ƙasar Iran saboda raini. To yanzu sun fara neman izini wai a ba su dama su zo su duba halin da waɗannan nuclear facilities da suke ciki na wurare guda 3, wanda wannan shugaban hukumar makamashin nukiliyar ƙasar Iran, wato Muhammad Islami, ya ce wannan ba fa za a zo ba ne a hukumance a duba wani abu don hukumar ta yi amfani da shi, a'a ana so ne a zo a yi ma jami'an tsaron Amurka da na Yahudu leƙen asiri halin da waɗannan hukumomi suke ciki da kuma matakan da za su ɗauka nan gaba na ci gaba da kai hare-hare idan yaƙi ya kasance ya tabbata ya dawo ɗanye. Wannan shi ne, kuma ni na gamsu da wannan maganar tasa, tabbas wannan shi ne a mafarkin ƙasar Amurka da na ƙasar Yahudu. Za su yi amfani da wannan hukumomi ne a zo a yi assessing ɗin menene yanzu halin da waɗannan hukumomi suke ciki, wani kuma irin matakai za mu ci gaba da ɗauka idan yaƙi ya ɓarke, ya ci gaba da ɓarkewa a tsakankaninsu. To jama'a a taƙaice shi ne wannan ƙasar Iran ta yi watsi da batun wannan hukuma ta zo ta duba wannan hali da waɗannan hukumomi suke ciki. Haka zalika an kuma maida ma Amurka martani da batun cewa idan yaƙi ya dawo a yanzu haka ba ƙasar Iran iya defense system na ƙasar an riga an gama kammala gyara su, amma ƙara musu tsaro a inda babu tsaro a da. Saboda haka in dai batun yaƙi ne zai dawo, they are ready, they are well prepared, suna jira, a shirye suke, kuma za su ci gaba da mai da martani kamar yadda suka yi ikirari. Gabas ta tsakiya da beyond gabas ta tsakiya har da sansanin sojin ƙasashen Amurka da ke ƙasashen Turawa. To yanzu menene ya rage ma ƙasar Amurka akan tebur? Ku ci gaba da bibiya, za mu ci gaba da zaƙulo muku abubuwan da za su faranta muku rai da kuma abubuwan da suke baƙanta ma kafiran duniya rai game da rashin nasarar Amurka a wannan yaƙi, kuma insha Allahu dama haka wannan yaƙi zai ƙare ba tare da kowace irin nasara ƙwaya ɗaya ba. A nan zan dakata, wassalamu alaikum.